Tarƙashi wasu cikakkun rahotanni kenan wanda wannan majiya tamu ta bibiya mana akan dalilin da ya sa ƙasar Nijar ta maida asalin yarenta ya koma yaren Hausa. To mai sauraro biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai saurare barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗora shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau dai muna so ne mu yi magana wato game da wannan babban gagarumin cigaba wato da ƙasar Nijar ta samu duba da yanda ta sauya yarenta zuwa yaren Hausa wanda shi ne zai zama wato kamar a ce common yare kenan na gudanarwa a ƙasan wanda shi yaren Hausansa ya fi kowanne ƙarfi. Wanda kuma a gefe guda za ku ga mutanen Nijar da dama wasu suna murna da hakan yanda shi Cani ya yi ƙoƙari ya ga ya sauya yare daga Faransanci zuwa Hausa wanda ya ba mutane mamaki sosai ba kaɗan ba saboda ba su taɓa tunanin cewa zai iya aikata wannan abu cikin gaggawa da war haka ba. Ku duba ka gani tunda aka ƙaddamar da Cani a matsayin cewa an ba shi dama zai iya yin shekaru har 5 a kan karagar mulki kafin a dawo a zauna a ce za a yi zaɓe. Tun daga nan mai girma Janar Cani ya dawo ya ɗaura wato ɗamara a kan cewa tabbas fa babu gudu ba ja da baya. Zai ƙoƙari ya ga ya kawo ma ƙasar Nijar ci gaba kala-kala wato a cikin waɗannan shekaru guda 5 ɗin nan wanda kuma muna fatan idan ya yi shekaru 5 ɗin aka yi ƙoƙari ana so a yi election wato zaɓe kenan. Muna fatan kuma ma Allah ya ƙara ba shi sa'a ya ci wannan zaɓe don ya dawo ya ci gaba daga inda ya tsaya abubuwan da ya fara ya ƙoƙari ya ƙarake su. Saboda babban matsalar da ake samu yanzu sai ku ga shugaba ya hau kan karagar mulki yana yin mulki ya shekarun da zai yi idan ya ɗauko wani aiki na ci gaba to fa idan ya ɗauko aikin nan sai bai samu ya ƙarake shi ba ya bar wannan project ɗin bai ci gaba ba to za ku ga idan sabon shi shugaba ya zo ba fa ya bi ta kan wannan aikin sai dai shi ma wai ya ƙoƙari ya ce wai zai ɓallo wani aikin nashi ya yi daban maimakon ga wanda aka fara tunda wannan abun ba wai don ku kuke ba kuma kuna yi don wani bane a'a kuna yi don talakawan ƙasar nan ne to a musu mana a ƙarake musu aikin a maimakon a ce wancan ya taɓa wancan bai gama ba kai kuma ka zo ka buɗe wani sabo kana yi ba kuma a gama na wancan ɗin ba. Kun ga wannan ai ba abu bane mai kyau ya kamata a ce mu san dai me muke yi saboda a siyasa shugabanci kun ga bai kamata a ce akwai gaba a ciki ba ya kamata a ce daga inda na tsaya sai kai ma ka ɗauka. To in dai ana haka ko kuma in ce in dai aka canza tsari aka koma irin haka tabbas za a samu gagarumin nasara saboda za a zama abin da ake ce ma tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ne saboda in wancan ya taɓa kaɗan kai ma ka zo ka taɓa to sai ka ga an gama komin girman aiki aka mishi taron dangi sai an ƙarake shi amma ka yi gutsul wancan ya yi gutsul shi bai haɗu ya zama ɗaya ba kuma ga shi an gutsutsula shi kuma an kashe kuɗi a banza da wofi. Assalamu alaikum.